Barka da zuwa tashar tsakar gida. Na yi nadamar bin rana da ne a baya, in ji Sinana. Adam iya zango ya so sawa jarumai da dama inda yake yi musu ƙaiƙayi a Kanywood. Ashe masu ƙorafi irin na Adam iya zango a Kanywood suna da yawa, wanda kamar jira suke fito ya fara magantuwa. Inda wasu da dama suke gaskata maganarsa, na yadda 'yan fim ɗin ke zama da junansu ba da zuciya ɗaya ba. Inda wasu suka yi sakonnin nasu a rubuce, wasu ko suka fito suka yi bidiyo ga kaɗan daga ciki. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan abu da kake faɗa a Adamu Zango kayi daidai. Saboda kai kaɗai ne dama wanda zaka fito ka yi magana, duniya ta karɓa a san halin da ake ciki a Kanywood. Waje ne wanda yake ba abin da aka sani sai wariyar launin fata. Amma abin da ya sa mu ɗin ba mu ce komai ba ko kuma abin bai damu mu saboda mun san ragamar shugabancin ba a hannun Kanawa take ba. Saboda Kanawa suna da karrama mutane, ba su da ƙyashi, ba su da bakin ciki wallahi. Ai ga mu a cikin Kano mun zauna shekara da shekaru mun san menene ba Kano. Amma tun da shugabancin nan ya shiga hannun 'yan awon igiya shine suke yin abin da suka ga dama. Daidai da duk wani abu da za a kira wanda za a raba kuɗi sai dai ya su. Duk wani abu na taro wanda za a yi kira ko daga gwamnati ko wani abu ba za ka ga irin mu ba da makamancin irin mutanen da ka lissafa. Sun riga sun mai da abun gadon gidansu, mu kuma mun samu su idanu. Suna nan suna yi daidai da Kanywood Bangar ɗin nan. Wallahi ban taɓa tsintar sunana a ciki ba. In ban da albarkacin Allah Ubangiji ya sa ina cikin Two Effect Empire. Da yanzu ni a maganar fim da sai dai wani magana ake yi na daban amma ba wai a ganna a matsayin ɗan Kanywood ba. Sai shigowar Arewa 24 ɗin nan da ta shigo ta samu wasu mutane waɗanda aka yi watsi da mu, ta ɗauko mu take ɗanyi da mu ɗin. Amma batun haka babu wani abu sai dai yasu. Yau ɗin nan an ce gwamna yana kira su za su ware kansu. Yau an ce a'a 'yan Rufa'i ya ba da wata gona sun je sun sayar, su za su ware kansu su raba kuɗin, su suka san daɗin kuɗi, su suka san kansu. Sannan ai an yi mulkin a baya mun ga yadda Kanawa suka riƙe mulkin. Sarari ɗan dishi ya yi bakin ƙoƙarin shi, Ibrahim Mandawari yana nan mai anguwa, mun gani su Hamisu Iyantama. A yau gaba ɗaya Kanywood ba ta maganan irina, ba ta magana kwata-kwata irin su Bafansi, irin su Abubakar Reshe, irin su Lilisko, irin su Malam Haruna Aliyu, irin su Malam Alkasim, irin su Bala Anas. Completely gabaki ɗaya yadda ka san gaba ɗaya mu ba 'yan Kanywood ba ne. Irin su Malam Kabiru na Congo. An zubar da mu duk wani abu da zai taso wanda ya jibanci ya samu harka ne na raba kuɗi ba mu a ciki. Harka ne wanda za a kirawo a zo a yi fim wanda za a amfana da shi ba mu a ciki. So saboda haka muna nan muna gani dama kai muke jira ka fito ka yi magana. Saboda maganar ka ita ne za ta fi dogon zango, ita za ta fi mizanin da za a je a san abin da ake ciki. Da wannan damar kuma nake so zan yi kira ga Dr. Hussaini. Malamin da'awa baya fushi. Yadda kake ikirari da kai malamin da'awa ne, to ka zauna a da'awa, ka kira abin da Allah ya ce, Annabi ya ce da sauransu, ka bar wa Allah shirya. Ka daina ƙirƙirar abokin gaba ko ka ƙirƙiri wani abu da za ka ce gashi nan kana kiran kanka malamin da'awa. Amma a'a ga wasu archives da ka tara na mutum don ka cutar da shi wai ko kuma ka rika zaƙulo waɗannan abubuwan kana tona mai asiri. Malamin da'awa baya haka. Kuma duk sanda Allah Ubangiji ya rufa wa bawan shi asiri, ba daidai ba ne ka rika ɗebo asirin mutum wanda wasu ɓangare na wasu mutane da kuma 'yan uwa da 'ya'ya da dangi suke kallon shi a Allah ya rufa mai asiri ka rika tona mai asiri kuma ka rika ikirari da cewa kai malamin da'awa ne. Ina kira gare ka da ka yi ƙoƙari don Allah don Annabi ka janye irin waɗannan abubuwan da kake yi. Ka yi ƙoƙari duk mutumin da yake ba daidai ba ka jawo shi a jikinka kusa da kai, ka tabbatar mai da kurakuran shi, sannan ka taya shi addu'a Allah ya shirye shi. Wannan shine shawarar da zan baka, domin Annabi ya zauna da Yahudawa
ya zauna da mutumin da ke cutar da shi ya zuba mai shara a cikin gida da sauransu. Lokacin da bai ga sharar ba yake tambaya lafiya, aka ce bai da lafiya ne, kuma ya zo ya tallafa mai ya taimaka mishi. Shi malamin da'awa koyi yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba yaƙi yake ko kuma faɗa ba da mutanen da yake son ya shiryar da su. Ka yi ƙoƙari ka janye waɗannan zafin zuciyar naka da kuma abubuwan da za su ja maka cewa a'a akwai wani grudges, wata ƙiyayya ne ta musamman tsakaninka da mu ɗan Kanywood. Ka yi wa'azinka, wanda Allah Ubangiji ya tabbatar da zai shiryar da shi zai shiryu. So saboda haka musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba shi da amfani musulmi ya rika cutar da musulmi ko kuma a'a ya tara wasu makamai waɗanda yake ganin zai yaki musulmi ɗan uwan shi. So jama'a assalamu alaikum, sunana Muhammad S. Bashir. Na gode. To alhamdulillah abinda nake so izo kuma yanzu ya zo. Magana da nake ta faɗa akan 'yan masana'antar mu wasu suke jin haushi na tunda yanzu gashi daga bakin Adamu Zango. Kaga dai Adamu Zango mu abokin mu ne. Me ya dalilin abokin sana'ar mu ne shekara sama da nawa. Amma yau gashi abinda yake ci tuwo a ƙwarya da cin dunduniyar juna da bakin ciki da hassada da rahin jan abokin sana'a a jiki da in abin alkhairi ya zo ba za a kira ɗan uwa ba, yanzu ta tabbata. Kuma wannan abin da ke faɗa na ƙara faɗa na ce in dai ba za mu haɗa kanmu kamar yadda 'yan kudu suke haɗa kansu ba, kaga dai kirista ne most especially ɗin su, amma suna haɗa kai imaninsu ba imani ne su ba, amma imaninsu a kasuwance a masana'ance wallahi lazimin ya fi imanin. Dan babu wani mutum da zai ga rol ɗinka ya kawo ko kuma talla da za ka samu kuɗi a cikin mutanen mu ya ɗauko ka sai wannan kuke together, abinda ake cewa kuke guri ɗaya. So abinda ya kamata mu dinga yi, idan wani ina producing aka kwana biyu producing ɗinsa ya ƙasa ko abubuwansa ya ƙasa, kuma mutumin da aka yi taimaki wasu suka taimake shi, to ya kamata a kira a zauna a zama ɗaya. Abin da yasa muke faɗa kenan, za ga da yawa yan fim ana ta zagi mu ana cewa mun koma siyasa. To dan me ba za ka koma siyasa ba? Abokanan sana'a ka ba sa ƙaunaka, ba sa iya kiran ka su baka shawara. In har ka arziki ce ne ka gana wani, in gwamnati za ta ba da biliyoyin kuɗi, na rantse da Allah tsalalu za a ba, kuma duk abin da suka ga in ba sa tare da kai ba za su kira ka su mu'amala da kai ba. So wannan abin shine babban matsala. Ni na Adamu Zango alhamdulillah ya taimake ni. Kaf masana'antar fim, kaf ban cire kowa hula ba, kuma ko dan waye kai ko kai waye, na rantse da girman ubangiji abinda Adamu Zango yake yi min babu wani wanda ya taɓa min. Kaga dai aure na tashi Adamu Zango babu tun da yake a duniya bai taɓa kira na fim ɗinsa ba, kuma bai taɓa gayyata ta wani abinsa ba, bai taɓa yi mu'amala da ni ba. Amma na rantse da Allah da na yi mata test na ce masa aure na yazo shine mutum na farko da ya ɗau kuɗi ya ban. Akwai mutumin ma da na yi mata test na ce aure na ya taugari ke wata uwa zai bani a cikin mazana ta fim ɗin, sai yake ce mun ya Allah mu lokacin da muka yi namu ba taimakon mu aka yi ba, ni ko ba taimakon na ce ni kawai test ne na ce masa na biki. Shi yasa ɗaiɗai wanda ya san ma ne aure a cikin masana'antar sai da auren aka sani. To abin da ya kamata mu ringa taimakon junanmu, mu dinga taimakon ƴan uwanmu, mu dinga taimakon abokan sana'armu na ƙasa da na sama, duk wanda kuka sani. Na rantse da Allah idan ba mu ji kanmu ba, in akwai wanda sai ji kanmu Allah ya tsina. Yasa ƴan siyasa suka ɗauke mu a banza, yasa ƴan siyasa suka ɗauke mu bamu da mutunci, yasa most especially mutanenmu suka ɗauke mu kwata-kwata da manyanmu da shugabanninmu suka ɗauke mu wallahi ba mu san me muke ba. Dan fim shine idan aka kira shi aka zo aka ce masa wane yanzu me ya kamata mu yi taimakon da aka kansa zai fara kafa, ba zai ce masana'antar mu ba ya kamata a yi mana kaza da wane da wane da wance ko kuma masana'antar na a yi mana kaza, kansa zai kafa, kuma an ce kawa ne alƙur'an izzatin wanda ba a sani ma zai dauka kai. To amma alhamdulillah mu haka Allah yake son mu, haka Allah yake so igan mu, kuma haka Allah yake ba mu abin da za mu ci a ciki. Amma wallahi idan ba mu gyara zukatan mu ba, idan ba mu gyara mu'amalar mu, idan ba mu gyara abubuwan mu ba, billahi allazi la ilaha illa hu haka za mu tabarin makauniya muna ta tafiyar. Ka san tafiyar makawan jaki za mu ta yi. Isa Adamu Zango ya kamata Adamu Zango a kirawo shi a zauna da Adamu Zango a ji menene matsalarka, wace irin cin amana aka yi maka, ko kuma wani irin matsala ce take damun ka. A yi kokari idan kwamiti za a yi, idan harka production ne, idan harka ce ta aiki, idan wani abu ne na mu'amala. Na san Adamu Zango saboda damuwar da kake ciki ba ma ka iya shiga mutane, ni na sani muna magana da kai a time muna magana da kai da yawa. To dan girman Allah, dan girman Annabi, ya kamata manyan mu da shugabannin mu da kananan mu a ringa yin mutum idda ake da wajen 2003
2000 2002 2006 2005 da idan mutum ko gobe ko masana'antar fim na rantsa da Allah uwarsa ta mutu ko umansa ya mutu ko rayin lafiya kaga an yi mota a tafi Sokoto a tafi Kebbi a tafi Katsina a tafi waye yanzu na rantsa da Allah in ba suna kai ba da haihuwa da daurin aure da mutuwa ba uban da za gani a masana'antar fim ba abin da za su je su maka kawai abin ya zama jari hujja ya zama sai wane sai dan wane sai wani abu to mu gaskiya ba za mu daina faɗa ba ko da za a yanka mu ko za a kashe mu ni dai ina bayan Adamu Zango kuma na tabbatar da cewa masana'antar mu ba ma jin kankan mu ba kuma kauna junan mu ba kuma kauna ƴan uwan mu ba kuma san kanmu shi yasa muke cikin wani hali kullum shi yasa abin yake damu mu kuma ina kira in dai ba mu gyara zakatan mu ba da bakin ciki da hasada na rantse da girman ubangiji billahi la ilaha illa huwa haka Allah bai ban mu kuma haka Allah bai kyale mu dan haka da cikin yan fim din akwai masu digiri akwai masu master digiri akwai wanda suka haddace alqur'ani akwai wanda suka karatun allo tun daga farko tun daga babban farko ta tashiya akwai waɗanda satu ma suke yi a cikin masana'antar akwai waɗanda islamiya malamai ne akwai waɗanda ina ga maka duk wani matsayi da kake akwai data a ciki wanda suka yi karatun addini boko duk abin da ka sani billahi hadisai akwai amma na rantse da Allah rashin imanin da ake zuga a masana'antar yawa shi isa muke cikin wahala muke cikin bakin ciki da hasada a cikin zuciyarmu wallahi in dai bamu cire wannan a zuciyarmu ba wallahi mun ringa fitowa muna waiwai mun ringa fitowa muna wani ba dan haka Adamu Zango kai hakuri haka Allah yake sabon manzon Allah ma sun yi wannan annabawa ma sun yi wannan baka isa kai rayuwa babu maki baka isa kai rayuwa babu wanda baya son ka da hasada da wannan rayuwa ma ba ta yiwa sai da mahasadi rayuwa ba ta yiwa sai da kudin bakin ciki rayuwa ba ta yiwa sai da makiyinka san haka kai hakuri Allah ya baka nasara kuma har yanzu Adamu Zango a matsayinka na jarumi a jarumi kake da kaga wani layin ba mu ce ka daina fim ba ma goyon baya ka ce ka daina fim amma ka shiga layin da kana fim din kuma kana taba abubuwan da dole mutane da yawa za su yi maka fatan alkhairi mu dai muna maka fatan alkhairi kuma muna goyon bayan ka wallahi alazim abin da ka faɗa duk haka yake. A yadda shugo Sinana bayan ya gaskata maganar Adam Zango ya fito ya amayar da abin da yake cikinsa game da rarara da Aisha Humaira inda ya bayyana da na sanin sanabin rararan da ya a baya aka mai da shi saniyar wari ko ya kira rararan yanzu baya dauka haka Aisha Humaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan uwa musulmi da fatan an yi sallah lafiya. Ubangiji Allah ka ba mu lada aikin da muka yi zunubin da ke cikin aikin da muka yi Allah ka yafe mana mamada su kuma Allah ya ji kanki Allah ya sada ki da annabi Muhammadu Adam Zango maganganun da kai Allah ya ma albarka ka so samun inda yake kaikayi shi yasa ina ganin bidiyon ka na dasa dawa yar cameras ni ma in yi tahaliki akan maganganun da kai Adam Zango ka san mu maganannu ne a harkar nan a Kanywood zagin da muke sha ba kowa ne yake shan sa ba a Kanywood din nan to amma duk ba gani ake ba daman za ka yi abu kai ne dan ka kare kanka ka kare zuri'arka ka kare mutuncin kanka kuma a magana ka na tsinci wani point saboda kai ba dan siyasa bane shi yasa ba za ka duk kyautar da duk alherin da za ka yi wa bayan Allah ba a ɗaukar kyamara ana nunawa to ka gode wa Allah irin kyautar da Allah yake so kenan dama kuma wani abin ka yi haƙuri kawai ka fito a society ne wanda ba za a ga abin da kake yi ba kawai aibinka ake nema ba alkhairinka ba yanzu nan magana zan fita wannan bidiyon nawa ba wai naka bane musamman na yi shi saboda baban khalifa wato rarara wato ni Ibrahim Sina na yi matukar bakin ciki da bin baban khalifa rarara a baya na bi shi ba inda ba mu je ba lokacin campaign din Buhari Niger ne ina ne ba mu je ba inda ba mu sadaukar da ranmu ba yau kamar ni Ibrahim in na kira rarara baya daga min waya saboda haka idan duk duniya sarkin Masar kai sarkin Saudiya zai ce rarara yana da mutunci a wajensa ni ba zan ga haka ba sakamakon ni na san abin da na yi a wajensa a waye gari in kirawo shi ya ki daga min waya wannan da muke
masana'anta da ita Aisha Humaira mataka ce ko yarinya ko ma dai wace ce dinka ita ma yau a waye gari Ibrahim Sinana ya kirawo ta ba ta daga mun waya sakamakon kawai Allah ya hore kun samu duniya ire-iren mu wanda muka sadaukar da ranmu akan ka tun kafin Aisha Humaira ta zo ni Ibrahim Sinana nake binka abin da yasa na yi bidiyon nan saboda na san ba za ka daga mun waya ba na yi ma waya na yi ma message ta WhatsApp duk baka daga mun ba irin zagin ni da ban sha akan ka ba amma sai na fuskanta babu wani dan iska a tafiyan nan kamar ni a wajenka an waye gari to abin da yasa ma na yi bidiyon nan ba dan koi ba saboda sometimes mutane inda nake zaune a zina na barka a naji an ce ogan ku lalala yayi muku goma ta arziki da asalla an ce yana baku buhun shinkafa an ce yana baku rago buni sai a zo a same na min wannan to abin yana kona min rai saboda ni ga can in na kira ka baka daga amma nan sai a zo ana min congratulation na iska ba na karuwa ba tun ina masifan ma abin ya zo na hakura ma kawai to shi sa na fito duniya saboda ni Ibrahim Sinana na san rarara farin sani rarara ya sani amma wanda suka san dadin rarara daban wanda suka san wanda suka ci kwakwar rarara daban iri da irin kyaututtukan da yake yi da wani abu da yake yi ni bai taba zuwa a wai a ce wai ya samu a sai dai kawai in abin rarara da yake zuwa kan Ibrahim Sinana yake zuwa kaina shine zagi na al'umma idan na fito ina magana akan rarara kuma ni jama'a ku sani ni ina yi ne kawai ne inda na fuskanci zuciyata ta gaya min nan ne gaskiya to kawai ni nan zan karkata ba ruwana da wai ina shawara da kai shi yasa kaga muna shan zagi a wajen mutane mun bauta harkar nan 100% amma Kanywood ni tun farko da na san Allah shi kadai ya san dalilin da ya shigo da ni Kanywood amma ta bakin iya zango duk duniya harkar fina-finai ba inda ake harka ta talauci da munafunci irin harkar Kanywood ka je nan common nan Nollywood kaga yanda yan uwansu suke miliyoyin kudi suna ci mu ga munan in ka daka tafin din sunan ka sori sai dai lalle sai ka fito gidan gala dole ne in dai ire-iren mu ne in kana so kai surviving sarara ma da muke bi to mu yan iska suka watsar da mu yanzu kamar ni ina kira rarara ya ki daga min waya in kira Aisha Humaira ta ki daga min waya in yi message ta ki bani reply na samu baba Ali na ce wai me yake damun yarinya na kira ta wai kunya ka take ji ba san me za ta gaya ma ba kai ka ji wata irin ansa na yi miki message na yi miki waya wai kunya ta ake ji hisaba san ansan da za a bani ba ko ba za a iya daga waya ta ba da Allah ka ji wani rashin tunani dan Allah ka ji wani rashin mutunci to mu Kanywood din nan da kake ganin ta kawai ni ba ma abin da nayi na kwana-kwanan nan nake bakin ciki da nana zan sani irin bin rarara da nayi wallahi muji da ni baba Ali Tijjani Asasi Allah ya ji karrai Scorpion wai ba wai Scorpion Allah ya ji karrai wannan gayan wannan yake suna mai ido ɗayan nan ga Scorpion ga Salisu ga mu haka zamu jera muka tsaya a bayan rarara ba a ganin sa wallahi wannan gayan yake da suna wannan kanan namu shi ma Allah ya mai rasuwa Allah ya ji kansa na san rarara ma ko da ya sani ma ba zuwa zai ba domin ni ma wana ya rasu na kira rarara babu ta'aziyya kai na aurar da yata babu komai a wajen rarara na aurar da kanwata ba wani abu a wajen rarara matata ta rasu ni na tura mai da message wallahi tallahi in yayi magana wannan abin da nake yi yayi magana shi sa har gobe ba zan fasa jinjinawa Nuhu ba wallahi har gobe a Kanywood kakaf
ni ba dan da nake jinjina wa irin Alinuhu. Na biyunsa shine Adam A Zango din, saboda na faɗa lokacin da zan yi aurar da yata Adam A Zango shine ya bani tallafi. Amma ka bi irin zirarara a baya ai asara ce. Ba a san kukanka ba, matarka ta mutu ba wani abada kai wa mutum waya ka gaya mai iyalinka abin wai kana tutiyar kana tare da shi, kai mai waya bai daga ba, kai mai message matarka ta gaya ma, sannan ka kirawo yaransa ka gaya musu su gaya mar matarka ta mutu. Amma wallahi tallahi in yayi mu magana wannan abin yayi magana. Duk da haka ban kwadayi mana ya jawo min na ci gaba. Zagin uwa daban zagin uba daban akan kararara. Wanda ce irin rayuwa muka dauka, saboda kawai in Allah ya baku duniya sai ku manta da baya. To alhamdulillah ni yanzu a yanda nake ciki, alhamdulillah wannan mutumin da ke bayana Alhaji Ibrahim Musa dan Kwairo, Allah ya shi mai albarka. Wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. Yanzu karanta nawa karkashin sa nake, ba abin da bai mun ba. Yaban gida, yaban mota, ban da kuɗi kuma da yake bani. A yanzu dan nan da nake a cikin gidansa nake a zaune, ban san biyan kuɗin ruwa ba, ban san biyan komai ba. Asibiti in zan je ba da kuɗi na nake zuwa ba. Kai ni yanda ka san dan Yayi mu haka nake, komai yi min ake yi a gidan Alhaji Ibrahim Musa dan Kwairo gashi nan. Sannan a ce ba zan zauna tare da shi ba, ƙarya ne. Ku da muka sadaukar da ranmu akan ka, muka bi ku, mun sha zuwa campaign a biyu. Akwai lokacin da muka je campaign aka yi mana ragarga da mota, ba ta kanmu muke yi ba, ta ya za mu tsira da oganmu muke yi. Kuma kai ka san ni na girme ka, to Allah in ya juya babu yanda za a yi. Amma sai mu kirawo ka. Ni in duk duniyar nan za a ce rarara yana da kirki, ai ni ba zan faɗa ba wallahi, dan bai mun ba abin da ya mun wallahi. Kuma ni a haka alhamdulillah ina godewa Alinuhu, ina godewa Alhaji Ibrahim Musa dan Kwairo wanda karanta nawa nake tare da shi, ina godewa masoyana da muke tare da su suke kula da ni, ina godewa